أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha mai suna Allah Amin TV. A yau muna ɗauke da sabon darasi kamar yadda muka yi muku bayani. Insha Allahu za mu zanke kawo muku abubuwan da za ka iya kare kanka a cikin wannan lokaci dangance da matsaloli na aljannu. A makon da ya wuce mun tsaya a darasi da mun ka ɗauko na alamomin shiga aljannu a cikin jikin bil'adama, ko kuma abubuwan da in ka ji su a cikin jikinka to alama ce ta cewa kana ɗauke da jarabawa ta aljani a cikin jikinka. To insha Allahu a yau za mu ci gaba da darasinmu da inda muka tsaya a makon da ya wuce. Kamar yadda na muku bayani cewa alamomin can da na faɗi su ne alaman shiga aljannu a cikin jiki. To insha Allahu a yau zan ci gaba da kawo wa'innan alamomin da idan ka ji su a jikinka to alama ce ta matsalar jinnu. Bayan haka zai iya zamowa rashin lafiya ce, kuma zai iya zamowa rashin lafiya ce ta jinnu. Amma menene zai sa a gano matsala ce ta jinnu? Abubuwan da za su tabbatar da cewa matsala ce ta nau'i na jinnu su ne kamar abubuwan da na kawo a wancan makon da ya wuce. Su ne irin su ciwon kai mai tsanani, sai mutum ya ji kai ne yana ciwo kuma ya sha magani amma bai sauka ba. To ya bi hanya ta yadda za a yi bincike shin matsala ce ta jinnu. Hanyar da za a iya bi shine ya a mai ruqya, a karanta mai alkur'ani, ko kuma ya nemi wasu magunguna na matsala na jinnu. Bayan wannan kuma akwai matsala ta waswasi. Idan muka ce waswasi shine tunani, ya zanto waswasi zai zamo hanyoyi kashi da kashi. Kayi abu kana tunanin baka yi ba, ko ka tunkari abu amma kana tunanin abin haka yake ba abin ya ta damun ka a rayuwa. To waswasi dai a Hausance mun san abin da ake nufi da waswasi. Abubuwa ne da za su ta kawo maka mutashabihat, ga sanan juye-juye kashi da kashi, sai ka rasa fuskantar alƙibla abu inda ya kamata. To wannan ma yana ɗaya daga cikin nau'i na wanda za mu ce mutum yana tare da iskokai. Bayan wannan kuma akwai wata hanya da za ka ji jiri yana yawan ibanka. To idan ka ji jiri yana yawan kama ka, an ka nemi magani, an ka ɗanyi magani na turawa wanda ake sha, an ka ga abin bai sauka ba, to a sake dawowa a nemi magani na wannan ɓangaren. Sannan kuma sai ciwon da aka je asibiti an ka yi magunguna amma ba a samu ƙarshe ba. To in ciwo ya yi nauyi a jikin marar lafiya, an ka je asibiti, kowane irin kala ciwo ne, an yi magani ba a gane ba, to a koma a bincike matsala ta jinnu. Zai iya yiwuwa su ne sun ka haddasa da wannan, ko kuma a ce an yi hoto, an yi scanning a wani ciwo da ake gani ba a gane shi ba, to a koma a yi ruqya, ko kuma a koma a biɗin magani na matsalar ɓangaren jinnu. Zai iya yiwuwa su ne sun ka haddasar da wannan. Mafi akasari kuma su ne ke haddasar da wannan. Kai hatta da wani ciwon ma da za a yi tiyata asali ne jinin ne ke aikatar da shi. To duk ciwon da aka je aka yi bincike an ka ga ba a samu ƙarshe ne ba, don haka nan shi ma a bar ɓangaren asibiti a koma gida a nemi magani na Hausa ko kuma magani na matsalar jinnu. Idan kana da ɗan uwa kaji yana yawan sabbatu ko kuma ihu wanda hankali bai isa ya yi wannan ba, to shi ma wannan zai zamo cikin nau'i 2 ko zuwa 3. Mun sani akwai shaye-shaye suna haddasar da mutum ya fita cikin hayaci ne, ya kama ihu ko sabbatu.
to in har mutum bai shaye-shaye an ka ganshi yana ihu yana sabbatu, to wannan matsala ce ta jinnu. Bayan matsalar jinnu ma akwai matsalar taɓuwar ƙwaƙwalwa wadda ba jinnu bane, amma ƙwaƙwalwa ce za ta taɓu a bisa tunani. Idan yama mutum yawa to zai iya sa shi ya kama wasu surutu, amma ya sha bamban kuma da matsalar jinnu. Da shi matsalar jinnu zaka isko maganganu za su fita na hayyaci, za su fita yadda ya kamata. Don shi matsalar jinnu ga wanda yake sabbatu ko yake ihu, to zaka iya samu nashi abin ya wuce adadi. To wannan shi ma yana ɗaya daga cikin alamun cewa aljannu sun shafi mutum. Sannan kuma idan an ka ga mutum yana yawan faɗuwa gaba, ko kuma idan ka ji kana yawan faɗuwa gaba, ko kuma idan mutum yana yawan faɗa ma yana yawan faɗuwa gaba da tunani, a wannan lokacin shi ma matsala ce ta alamar jinnu sun shafi wannan bawan Allah. Sai a koma a gaɗi magani na wannan ɓangaren a ga yaya za a yi ya rabu da wannan matsalar. Sannan shi kuma wannan ɓangare ne na mata. Idan mace ta ji al'adarta tana rikice mata a lokacin al'ada, wannan mata su sun sani, waɗanda nake bayani a kansu suna da lokaci na yin al'ada, wata duk wata, wata duk bayan wata uku, wata kuma wata rabin shekara, wata kuma tana aika shekara sannan ta yi al'ada. To akwai wasu lokuta da za a kama samun saɓani dangane da zuwa al'ada. To jinnu suna kawo wannan matsalar. Saboda me? To jinnu suna kawo wannan matsalar saboda akwai wata jijiya a cikin jiki, ita ce aljannu ke zuwa su girgiza ta, sannan sai su haddasar da jini, wanda shi ne yake kawo mace ta kama matsalar al'ada. Ba lokacin al'ada ba, amma sai al'ada ta kama zuwa mata. To wannan akwai abubuwan da ya kamata ta nema ta kama aiki da su don ta samu sauƙi akan wannan yanayin. To kuma duk macen da ke yawan wannan shi ne ya nuna tana tare da jinnun da yake saduwa da ita. Wani zaka isko ya aure ta ne, wani bai aure ta ba, amma yakan yawan tunkaro ta a wasu lokuta yana saduwa da ita, kuma shi ne zai kama kawo mata matsala dangance da lokacin da za ta yi al'ada. Sai ta ji yawan ciwon mara da wasu abubuwa da suke gabata a wannan lokacin da ta na al'ada. To shi ma wannan matsala ce ta jinnu, sai ya kokari a nemi magani, saboda mafi akasari ma mata suna fama da wannan matsala. Akwai wasu 'yan abubuwa da suke ɗan kawo sauƙi a wannan, kamar mace ta zanki yawan ɗora lalle wannan namu na asali, ta zanki ɗora shi a ƙafa, ko kuma ta jiƙa shi ga ruwa, in ya jiƙa ta sha ruwan, to yana kawo sauƙi a wancan wurin. Ko kuma ta samu habbatus sauda, idan ta samu habbatus sauda ta karanta ayoyin nan ƙanana kamar daga sabbi zuwa qul a'udhu birabbin nas. To insha Allahu tana yawan karanta, tana yawan shawa, tana yawan sa kaɗa, tana shafe gabanta da shi, to bi iznillahi ta'ala za ta samu sawaba, za ta samu sauƙi a wannan ɓangaren. Sannan kuma shi kuma ga ɗa namiji wanda yake samun matsala a wajen saduwa, shi ko kuma yana samun wasu nau'i na matsaloli ba yadda ya kamata ba, ba yadda ya san shi ba, to shi ma akwai matsala ta jinnu da suke shafuwar mutum, sai ya rage ƙarfi, su rage jiyoji ne ƙarfi, ko kuma su danne jijiyar da take amfani da wannan sashen na wannan ɓangaren. Don haka shi ma ya garza ya nemi magani don ya yi kariya akan wannan ɓangaren. Wannan duk yadda za ka yi da maganin asibiti, wanda abin guda biyu, duk yadda za a yi da maganin asibiti ba za ka samu takamaiman waraka ba, sai dai ka samu sauƙi. Kuma da ƙarshe zai iya ba da matsala ga ɗa namiji. Ita kuma ga mace sai dai ta samu sauƙi a lokacin da za ta yi al'ada, amma ba zai wanye kwata-kwata ba, saboda matsalar jinnun yana nan, kuma yana haddasar da wannan matsalar. Babban dalilin da za a yi a samu rabuwa da shi, a samu sauƙi a wannan ɓangaren, to shi ne a samu rabuwa da shi. Babban dalilin da za a samu sauƙi shi ne a samu rabuwa da shi, to shi ne za a samu sauƙi a wannan ɓangaren. Sai kuma yawan mantuwa da kuma yawan jin tsoro. Idan mutum ya ji yana yawan yin mantuwa, wannan yana ɗan dangantaka da waswasi. To amma akwai mantuwa ta wadda Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutum da ita, mun sani kowane mutum yana da ita. Sannan kuma akwai mantuwa ta ɓangaren wa'in ga matsalolin na jinnu. Dandanan kayan mantuwa, dandanan kamanci abu, dandanan kamanci abu, ana faɗa ma abu kamanci, to jinnu suna kawo wannan. Sai kuma yawan jin tsoro, sai ga abin da ya kamata mutum ji tsoro ya ji tsoro, abin da bai kamata ji tsoro ba ya ji tsoro. To wannan akwai alamar shigar aljannu a cikin jikin mutum, shi ke haddasa wannan
yawan jin tsoro. Mafi akasari mutanen mu ma na fama da wannan matsalar. To ko ita ma ka yi kokari ka nemi magani dan ka samu sauki a cikin zuciyarka. Zuciya ce ake rikewa, zuciya ce ake tayar da hankali, zuciya ce suke samu abubuwa wanda shi ne zai sa ta mantuwa kuma ya sa ta yawan jin tsoro. Don haka sai a biɗi shi ma maganin da za a iya samun tsawaba a wannan ɓangaren. Sai kuma yawan yanke jiki a faɗi. So da yawa za ku ga mutum ya yanke jiki ya faɗi. To wannan ma matsala ce ta jinnu. Amma mun sani akwai kuma wasu nau'i abubuwa da suke iya yawan faruwa kamar su ɗan kanoma ko wani abu suna haddasa da irin haka. To amma a kula ga yanayin yanke jikin a faɗi, shi ma akwai matsala ta jinnu. Za ka ga mutum yanke jiki ya faɗi ya haita cikin hayyaci dai. Mun sani akwai wani ciwo da ake ce ma farfaɗiya wanda yake tana yawan afkuwa ga wasu mutane ɗai a cikinmu, wanda yake mun sani har hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi magana akan farfaɗiya. To akwai farfaɗiya ta aljannu, sannan kuma akwai farfaɗiya wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum da ita. Shin menene asalin farfaɗiya? Wato lokacin da an ka haifi mutum, lokacin da ya faɗo ƙasa, to akwai wasu jiyoji a cikin kai. Wannan jiyojin idan sun ka matse, mutum yana girma suna ƙara kumburi, yana girma suna ƙara kumburi. To a duk lokacin da sun ka taɓa, sun ka haɗu, sai su zama kamar wuta ce ta nefa. Mun san akwai negative akwai positive. To don lokacin da sun ka game, shine mutum zai yanke jiki ya faɗi. Mutum yanke jiki ya faɗi, to shine zai ta kakar har dai in sun ka rabu, sannan kuma sai ya dawo lafiya lau. To wannan mun sani akwai wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum da ita, wadda ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya mutu yana yin ta ko kuma akan ta, to dan aljanna ne. Sannan kuma akwai ta matsalar jinnu. Ita kuma ta jinnu inda za a rarrabe ta, ta jinnu ita ce wadda idan mutum na kusa ga ruwa, to kokarin aka a kada shi wuta ruwa. Idan yana kusa ga wuta, kokarin aka a kada shi a wuta. Sai ka jana cewa wani yana da farfadiya, kada ya matsa kusa ga wuta, kada ya matsa kusa ga ruwa. To wannan ita ce nau'in jinnu. Farfadiya ta nau'i ce ta jinnu. Sannan kuma akwai farfadiya ta nau'i ta shaye-shaye, wanda mutum ne shi ya haddasa maka ne. Za ga mutum yanke jiki ya faɗi yana ta kumfa sai an bashi madara ya sha ya sai wasu amai, irin masu shan tramol da wasu abubuwa dangance da kan shaye-shaye. To su ma wannan tana faruwa gare su. Amma dai wancan guda biyun su ne sun kafi zama tabbatattu, su ne wanda aka fi sani da wadda Allah subhanahu wa ta'ala ka halitta mutum da ita, sannan kuma da wagga ta matsalar aljannu. Ita matsalar aljannu ita ce ke nuna wa'annan nau'in. Duk wanda yake farfaɗi ana kokarin kada shi a wuta ko a ruwa, to wannan ita ce nau'i ta aljannu. To wannan wayan alamomin su ne alamomin da idan ka ji su a jikin ka ko a wani da yake tare da shi ko wani yake maka bayani akan wannan matsala, to matsala ce ta alamar yana ɗauke da iska. Don haka ɗan uwa, a cikin wannan tasha tamu a yi ƙoƙarin danna mana alamar subscribe da alamar like, domin idan har mun ci gaba ka iya samun bayananmu ɗaya bayan ɗaya da muke ƙoƙarin yi. Bayan haka kuma akwai alama ta gaba, ita ce idan ka ga mutum yana yawan yin kuka babu dalili da yawan yin dariya babu dalili, to wannan alama ce ta matsalar aljannu. Sai a yi niyya a tare ta, don wannan ita ce ke kawo hauka. Kuma wannan nau'in daga cikin nau'i ko malamai da ke ruƙuya sun sani yana yawan ba su matsala, saboda sai ka dage za ka iya cin nasara. Mai surutu, mai dariya, mai kuka, to wannan nau'in suna da ƙarfi kuma su ne ke haddasar da hauka a jikin mutum. Da haka idan aka ga mutum yana yin wannan, to a yi ƙoƙari a yi sori a tarbi wannan matsalar, tana iya haddasar da hauka gaba. Sai kuma yanayin ɗaukewar sha'awa ga namiji ko ga mace, ko kuma rashin jin daɗi wajen jima'i, wajen saduwa da iyali. Wannan shi ma yana kawo babban matsala ce a cikin matsala wadda aljannu ke ɗauke mutum wannan. Mafi akasari shi kuma wannan za ka iya samun mijin ne a tare da shi ko kuma matar ce a tare da shi. To don haka zai yi ƙoƙari ya ta kawo mutashabihat a tsakaninsu, ko ya hana macen jin daɗi ko ya hana namijin jin daɗi. Haka dai zai ta kawo matsaloli a ciki. To wannan shi ma wani nau'i ne. Sai kai ƙoƙari ka nemi maganin da za ka nisanta da shi ko kuma ya nisanta da kai, kuma da yawan yin addu'o'i a lokacin da suka kamata da a lokacin yin jima'i. Wannan duk yana kawo kariya da sharrinsu, saboda wannan ma wani wuri ne da suke samun kafa ta shiga bil'adam. Sannan kuma bayan wannan shi ne ka ga mutum bai son karatun alkur'ani.
ko ka ga mace ba ta son ta ji karatu alkur'ani, wannan ma alamu ne na mutum yana tare da babbakon aljannu. Kwata-kwata duk abin da ya shafi addini za ka ga ya nisance shi, duk abin da ya shafi sharrin shaɗan irin kiɗe-kiɗe da menene za ka ga yana yawan kusanta su. To wannan ma alama ne mutum yana ɗauke da jinnu, sai ya yi ƙoƙari ya biɗi magani da zai samu kariya da wannan don ya samu sawaba a cikin rayuwa ta. Sai kuma wani nau'i da shi ma yana yawan faruwa a mata, shi ne za ka isko ciwon kai, ciwon kunkuru, ciwon baya, ciwon kafa, ciwon haƙarƙari. Wannan su ma wasu nau'i ne da alamai ke nuna cewa iska yana cikin jikin mutum. Za ka isko ko da yaushe waɗannan abin suna faruwa, ko namiji ko mace. To idan kai maganin asibiti kaga baka samu abin nan ba, to ka hanzarta ka nemi maganin gargajiya. Ba kuma dole bane duk wayan ga abin da na faɗa muku sai kun ƙoƙarin kawo maganin asibiti. Wayannan abubuwan da na jero muku na nuna alamar cewa aljanu ne sun ka kama mutum, ko kuma suka shiga cikin jikin mutum, ko kuma alama kana tare da su. To idan ka ji ma nau'in wannan, ko da baka je asibiti ba, sai ka yi ƙoƙari biɗar magani namu na Islamic Center ko kuma magani na gargajiya ka sha, ka ji nau'in jikinka zai canza. To idan nau'in jikinka ya canza, sai ka yi ƙoƙari ka hanzarta ka nemi magani kamin ya kai wani abu. Saboda shi matsalar jinnu matsala ce ƙarama, matsala ce babba, tana farawa da kaɗan har ta haddasar da abu mai yawa. Da haka sai a ta ƙoƙari a nemi magani, a samu kariya na wannan abubuwan da muka faɗi. To alhamdulillahi, wannan su ne abubuwan da idan mutum ya kasance yana jin su a cikin jiki ko suna yawan faruwa, to alama ce ta shiga aljannu a cikin jikin shi, ko namiji ko mace. Don haka sai a yi ƙoƙari a nemi hanyar da za a samu kariya tun kamin waɗannan abubuwan su kasance a jikin mutum. Bayan haka, babbar hanyar da za ka iya kariya ita ce yawan yin addu'o'i da za ka iya kare kanka. Mun sani akwai azkar, akwai na safe, akwai rana, akwai na maraice, akwai manyan addu'o'i na kariya jiki. Sai a yi ƙoƙari a binciko su, a same su, a zanki karantawa don ka kare kanka daga waɗannan musibobi. Don haka alhamdulillahi rabbil alamin, za mu tsaya a nan. Duk abin da mun kai daidai, Allah ya ba mu lada a kan shi. Abin da mun kai kuskure kuma Allah ya gafarta mana, ya yahe mana, saboda dukkan mai rai mai kuskure ne. Kuma da Allah, duk abin da aka kuskure a ciki, akwai wurin comment, mun saki dama ka tuntuɓe mu, ka yi mana bayani, ka faɗa mana, ko kuma ka neme mu ta nambar wayar da muka saki, ka faɗa mana sai mu gyara kuskuren mu. Duk inda aka kuskure a tuntuɓe mu, a faɗa mana, babu damuwa, za mu yi ƙoƙari mu gyara. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahu li wa lana wa lakum. In farkon kallon wannan channel ɗin ne, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin ka bibiye wa'innan abubuwan da za mu kama kawowa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga ɗan uwanku Malam Abubakar Muhammad Idris na Kaduna. Masha Allah.